say iyaye, wallahi iyaye ku daina aifan yara saboda wai yaran nan su girma su taimake ku. Jama'a assalamu alaikum. Mu a yanzu idan aka ce za a ci gaba da haka to gaskiya tsakani da Allah nutsatsin ma gaba daya wanda ba nutsatsin ba za su bata su. One thing about gurbataccen da ko musiba idan ya tashi ba kai da ka haife shi kawai yake shafa ba. Yake ata wanda bai san da abun ba musiban iya tashi shafan shi zai yi. And then kuma daga baya ku zo kuna complain cewa wa'ansu sun bata muku yara, wanda bacin yaro daga gida yake farawa. Sorry, ka aifu saboda Allah da manzansa sun ce ku haifa kuma ku musu tarbiyya. Ku daina fakewa da addini da kuma cewa kaddara ne ka haifi yara da yawa. A'a, ba kaddara bane ka haifi yara da yawa. Kaddaran da ya kaddaro zaka iya haifan yara da yawa, shi ya kaddaro kuma zaka iya controlling din birth ɗinka. Yanzu idan ka tabbi talaka me yasa yake aifuwa, subhanallah, zai ce maka yana aiwa ne saboda dan ya girma ya taimake shi. Me yasa ku iyayen ba za ku haifi yara saboda ku taimaki rayuwar yaran nan ba? Za a haifi yaro ba arabi ba boko ba sana'an kirki, ba za a haifi yaro ba a taso da ba a sa ya tashi da ya iya koyan sana'a ko ya iya wani sana'an da zai iya kula da shi ba har ya kula da ku ba. So kun haifi mace, let's misali yanzu kin haifi mace guda 3 guda 4 a cikin yaranki, and then eventually baki da abin da zaki kula da su. Dan Allah da me kuke son yaran nan su kula da kansu? Ga yaran yanzu dan banzan ƙarya, babu wannan godiyan Allah da haƙuri da abin da kuke da shi. Yaran yanzu suna son anko, suna son waya, suna son kwalliya, suna son canza kaya, suna son su ci mai kyau. Ba dan yanzu da zai iya haƙuri ya yi sati yana cin masara a gidansu. Ba dan da zai yi haƙuri yana da talaucin iyayen shi. To dan Allah kuma iyaye ku kuma kuna haifi dan kuna jiran yaran nan su kula da ku. Mace yanzu kin san ba ta da aikin yi, dan Allah dan Annabi da me kike so ta kula da ke? Kun dora musu nauyin biya muku haya, kun dora musu nauyin yi muku kayan abinci, kun dora musu nauyin rashin lafiya, komai matan nan su za su yi shi. Dan Allah dan Annabi wannan babu abun tausayi a ciki, babu daukan alhaki a ciki. Wallahi ku bar ganin kun haife mu, akwai hisabi tsakanin mu da ku. Za ku ga yayi kuma da Allah yayi, try to protect your sisters. Ku daina blaming yara wa'ansu da cewa su suka bata muku yara. Ku protect your children, protect your sisters. Za ku ga namiji wai kana da kanne, amma wai kannan nan wai ba za su iya zuwa su yi maka magana ba za ku iya hira da su ba za ka iya jin matsalan su ba. Pocket money ba za ka iya ba su ba, suna al'ada ba za ka iya daukan kudin always ko kudin jambaki ko kudin sabulu ka ba su ba. Kana daddaura fuska, kannanka ba za su iya yi maka wasa, ba za su iya faɗa maka damunku, ba ka ma san ina suka ji ba, me suke faruwa da rayuwa. Tsinka na namiji kana da kanne, sai ka bar inuwan giginya, sai ka bar kannanka ka tafi ka je kama budurwa siyayya, ka kashe kudaden, ka kashe albashinka a gurin budurwa. Amma kuma ga ihsan daga gidan da zaka fara ma ihsani, ka fara kula da yan uwanka ka samu lada, amma ina kai ba ta yan uwanka kake ba su da wannan freedom din da zaka yi musu magana, mu'amala babu shi mai kyau. Iyaye dan Allah dan Annabi idan kun san za ku haifi ƴaƴa su zama musiba a duniya, dan Allah dan Annabi ku daina haifuwan su. Sorry to say, with due respect nake wannan magana. Musulunci ma baya alfahari da irin iyan da ake haifuwa yanzu. Yace ne 'yar shekara 13, tun daga shekara 12 13 ta gama sanin iskanci, ta gama ba mutane duniya jikinta, saboda me? Ba wadataccen abinci, ba wadataccen abin sha, ba wadataccen gurin kwanciya. Kun haife su kun bar su sakaka kuna jira su yi muku. To ka haifi da kana jira yayi maka, komai ma zai iya yi a tsadan duniya nan da kuma yanayin da rayuwar nan yake cike. Wallahi yau na tashi ina mai bakin ciki saboda ni rayuwar da nake gani yake faruwa yanzu na yaran yanzu ni ban yi shi ba, ban san ma ana yi wannan abu yana faruwa ba. Hasali mani na taso wallahi gidanmu ruwa sai in an fita ɗiban ruwa a wani rijiya a wani guri, wallahi mazan gidanmu mu su biyu ne kacal, mazan gidanmu sai sun fita sun ebo mana ruwa. Aike ko in ya wuce bayan magariba sai an jira mazan gidan nan sun dawo sun je sun yi mana cefane. Na sha in zan je biki sai an hada ni da wana ya raka ni, na je na gama hidiman bikin na dawo. Wallahi na taso dana dinka min atamfan anko ni da shi, mu je gidan bikin kuma mu dawo. A lokacin ina ji kaman takura ne, ashe soyayya ce, ashe gata ne ake min. Babana ya sha ya bani every month, yana cire mana kudin always, kudin jambaki, pocket money. Ba shi da shi, talaka ne babana. Wannan magana ba yana faɗa wai babana talaka ne tukub, amma wallahi mai pride. I beg, musiban ta yi ba ku kadai abu yake affecting ba, har da upcoming yara.
an kuma ku dinga blaming mutane, kuna blaming yan social media, kuna blaming mutane, kuna ce su suke bata muku yara. A'a yaran ku tun a gida ne, tun a gida ne. Astaghfirullah ya rab.